Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da dare. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan dukanmu muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. A wannan yammacin ne na yau Litinin, Allah ubangiji wa Darakta Aminu S. Bono rasuwa, wanda ba a mai jana'izarsa ba sai gobe da safe idan Allah ya kai mu. Ya yi mutuwa ne na farar ɗaya sakamakon yan uwa da iyalansa sun ce lafiyar shi kalau. Kawai dai kamar ya da gida ne, ce ko ya gaji ko baya jin daɗi, shikenan rai ya halinsa. Kullu nafsin za'iqatul maut. Muna fatan Allah ubangiji ya gafarta masa, Allah ubangiji ya sa bakin wahalarsa kenan ta rayuwa. Mu kuma idan tamu ƙarshen ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya gafarta mu dukkan yan uwa da suka riga mu gidan gaskiya. Tabbas Aminu S. Bono mutumin kirki ne. Na san shi tsawon lokaci, tunda na san shi ko musu bai taba haɗa ni da shi ba. Mutumina ne kwarai da gaske, amini na ne, mutum ne wanda yake matukar ƙaunata, wanda duk wani abu dai da zai shafe ni ko wani aiki ko wani abu, ina ce Aminu kaza nake so, to in Allah ya so ya da zai iyakacin kokarin shi ya ga ya tsaya akan wannan abin har ya ga an cimma nasara. To ba zan iya manta da irin kaunar da yake min ba. Fata na tsakanina da shi sai dai addu'a tare da fatan alkhairi. Ban san kuma da me zan iya saka mishi irin kaunar da ya nuna min a cikin wannan gida na duniya ba. Sakamakon haka ne ina kira da dukkan wani wanda ya san cewa ya yi mu'amalar kuɗi da shi ko wani bashi ko ya karɓi wani abin shi bai biya ba, insha Allahu rabbi, in dai har bai fi ƙarfi na ba, na yi alƙawari insha Allahu rabbi zan sauke mishi nauyi. Idan so samu na ne kafin ma a yi jana'izarsa in sauke masa duk wani nauyi na bashi da yake kansa, matukar bai fi ƙarfi na ba. Idan ya fi ƙarfi na kuma insha Allahu rabbi zai yi ƙoƙari in nemo masa taimako a wajen wanda ya dace. Sakamakon na san bashi abu ne mai nauyi akan dukkan mamaci, abu ne da ya kamata a ce ma in so samu ne an sauke wa bawa kafin abin ne shi. To ina ganin ta wannan hanyar ne kadai zan iya ba da gudunmuwata a gare shi, da fatan kuma ina roƙa masa gafara a duk wajen wani wanda ya san cewar Bono ya taɓa saba masa ko ya ɓata masa rai. Sakamakon dama rayuwa zo mu zauna ne zo mu saba. Ina mai baku haƙuri, ina kuma mai roƙa ma Aminu S. Bono yafiyar a duk wajen wani wanda ya ɓata wa rai, yana sani ko baya sani. Duk wani wanda yake jin haushinsa ko kuma ya kullace shi sakamakon wani abu, dan girman Allah ku yi haƙuri ku gafarta masa. Rayuwar ma gabaki ɗaya ba komai bane. Gashi nan dai lafiyarsa kalau, amma kuma ya bar mana gidan duniya wanda kuma kowa tana zuwa a gare shi. Allah ubangiji ya gafarta masa, Allah ya kyautata makwancinsa. Idan tamu ƙarshen ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Zan saka lambobin waya guda biyu. Zan saka lambar G-boy, akwai wanda ake cewa G-boy, sannan kuma zan saka lambar Hamza Dogo. Mutane ne dan san cewa suna da mu'amala na kusanci sosai da Bono, to zan saka lambobin wayar su. Duk wanda ya san cewa yana bin Bono bashi ko Bono ya dauki wani abin shi ko makamancin wannan dai, ba a sanin ta ina zai iya daukan bashin wani, to sai mutum ya kirawo waɗannan lambobi guda biyu. A cikin su ya kira ɗaya domin ba da shaidar yana bin sa bashi, domin mu sauke masa nauyi idan Allah ya ba mu iko. Ina fatan Allah ya gafarta masa, Allah ubangiji ya kyautata namu ƙarshen, da fatan kuma yan uwa za su gafarta mishi a bisa kurakuran da ya musu, walau yana sane walau baya sane. Allah ya fi mana kurakuran mu gabaki daya, ya dora mu akan tafarkin madaidaiciya. Tabbas na ji mutuwan Aminu S. Bono, saboda kwanaki kaɗan da ya wuce, kwana 9 ma muna tare da shi a nan Dutse. Ya zo mana ziyara, mana aiki, ya zo ya mana kwana 2. Kai rayuwa kenan. Allah ya gafarta mishi.